ƙarya mai yasa za mu yada jita-jita a social media an ka saba zance na ƙarya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada jita-jita a social media an ka saba zance na ƙarya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada jita-jita a social media an ka saba zance na ƙarya. Ya mai tsarewa Allah da kai za na fara. Labarai na ƙarya. Kai yi mu arziki na mutunci karnai ka tara. Labarai na ƙarya. Gashi waka na ɗauko mai wuya ba basira. Labarai na ƙarya. Tallafa min a waƙar ba tuni ba dabara. Labarai na ƙarya. Na isar da saƙona kan abin da na tsara. Labarai na ƙarya. Ya wuce lafiya jama'a su gane bayani na karnai baya.